ce sau da yawa abin da ke faruwa tsakanin rishin da'a da biyayyar uwaye daga uwaye ne su suka fara sabawa diyan dan ba su bi tabarkin da manzo Allah ya dora su ba. Shi yasa haƙƙi ne ɗanka ka zaɓa mai suna mai kyau, kada ka bi zamani ka ce ka ji wani suna a cikin film ko a wani kaza, a'a da bi suna wanda ya inganta cikin alkur'ani da sunna wanda yake da ma'ana. Za ga wasu sun sa sunan gitan bai su mai ma'ana ba sani ba. To wannan haƙƙin yaro na farko kenan ka zaɓa mai suna, ka zaɓa mai uwa wajen aure, ka zaɓa mai suna. Sannan sai ka tarbiyyantar da shi aƙida ingantacciya, ɗora shi akan aƙida. Sau da wasu ba su damu da 'ya'yansu akan aƙida za su tashi da ita ba. Sai ɗanka ya tashi yana da aƙida 'yan falsafa, filozof, bai yarda ma da Allah yake ruwa ba. Saboda kai baka ɗora shi akan wata ba, ya je ekwal ya koya sai ya bi ta. Ko kuma ya tashi da aƙida irin ta kiristanci Allah uku ne. Ko kuma ya tashi yana musulmin ma amma da mummunan aƙidar 'yan shi'a masu zagin sahabban manzon Allah, su zagi Abubakar da Umar da Usman da Ali. Nawa aka samu wannan? Saboda kai uban baka tsora shi akan wata aƙida ingantacciya ba. Ko ya tashi da aƙida ta 'yan aƙiƙa wanda kowa ma Allah ne. Muna da su a garin nan ga sunan kuma 'ya'yan musulmi waɗanda suke da'awar sunna ma da akwai 'ya'yansu tare da su. Yana da'awar shi Allah ne kuma sun yarda Allah ne kuma suna tare da shi. A nan ganin akwai wannan kuma 'ya'yan musulmi ne tare da shi saboda 200. Yanzu haka yana nan yana yada wannan aqida kuma yara matasa suna bin shi saboda akwai moliya a cikin tahiyar. Ba dole bane kai sallah an yahe maka, ba dole bane kai azumi, kana iya shan giya duk ɗaya ne, da ka sha giya da ka sha ruwa da maranda duk ɗaya ne, kana iya zina babu zina, komai kai ma lada gare ka. Wannan aqida kuma tana nan tana yaduwa a cikin birane da ƙauyuka. Wajibi ne ka aqidantar da ɗanka aqida ingantacciya, aqida ahlus sunna wal jamaa, wanda ita ce aqida ta tsira. To kowane uba akwai haƙƙin ya ɗora ɗan shi akan aƙida. Ga ma waɗansu aƙidu daban-daban, irin aƙidu na waɗanda suke 'yan masoniya ko 'yan tsafe-tsafe ko aƙidu irin na 'yan luwaɗi ko ga